Life is not a problem to be solved, but reality to be experienced. Me ya haɗa ku ranar da muka gan ku tare? Sannan ina mijinki wanda kika aura? Samunaka Movie Town presents matan Abuja. They are hot, ravishing, tantalizing, sexy, romantic and tempting. Miya mai kyau kuɗi ne aka zuba aka yi miya mai daɗi. Duk wanda ya kalle ku ya shiga cikin gidan ya san wani irin kuɗi ya kamata ya baku. Ba ƙananan kuɗi ba, dukiya za ku jawo a hannunsu. Matan Abuja. Canaki kana daga cikin kwamitin hana karuwanci na kasa? Bayan a ci ne alkori mai Distinguished Senator Ibaris na. Wow! Karfi sai mai taya wanda bai da Cyber City. Alƙur'an na ga komai. Is wasa. Idan ka ɗau Mercedes ka samu Honda. Tauri it. Matan Abuja. Ban taɓa tunanin ba akwai wata rana za ta zo hawa yau na da shi ba. Ka manta abin da ya faru tsakanina da kai? Haka nake sai yar barazana. Kin ci wagara, kin ci taba, kin ci zanko, kin ci abatuwa. To wai honorable wai aina maka da su. Matan Abuja. Energetic, electrifying, dynamic, sparkling, young and vibrant. Matan Abuja. Story and screenplay Malam Hassan Torangiwa. Executive producer Anas Dan Hajiya. Producer Abubakar Hassan Ibakarana. Tun kafin in ce komai kin ci mota. Umaran bana da ke ba a tafi. Matan Abuja. Hamza Talla Mai Fata, Fati Shu'uma, Balarabe Jaji, Rabi'u Rikadawa, Fati SU, Fadila Muhammad, Hafsat Bauchi, Amina Abusat, Jamila Muhammad, Hafsat Jos, and introducing Sadiya Kabala. Na je cin kifi. Cin kifi. Matan Abuja. Ka kwana biyu ba kai kan wurin nan. Amma na san kanta Ankara. Sai dai ka ji Fiat. Sai ka ce kosan kan layi? They are deceitful, treacherous, hypocritical, disastrous and dangerous. Matan Abuja. Baby sweet, baby nice, baby toody body show more taxi. Matan Abuja, directed by Nasiru Ali Koti. Ne ajandar mu na gaba. Kawai su ji wayar mu.